Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci. Yau zan nuna mana da ake shiga live. Da farko dai zaka shiga cikin TikTok ɗinka. Idan ka buɗe TikTok ɗinka zaka je gurin plus sign ɗin nan ka danna. Idan ka danna plus ɗin nan zai nuna maka nan zaka ga fuskar ka gashi nan kuna gani. Zaka je gurin live ɗin nan ne. In ka je gurin live ɗin nan sai ka ga abin da zai nuna maka duka wannan buttons ɗin su. Zaka danna gurin go live. Wannan zai irga zuwa 3 ya baka dama dai ka shirya sa'annan sai ka je live. Kana fara yin live nan gurin zai introduction ɗin kanka, nan gurin goal ɗinka ne, nan inda aka kulle live, nan kuma inda aka ga viewers ɗinka, nan inda aka ga fan club ɗinka, nan inda aka ga yawan like ɗin da aka maka, nan inda aka ga ranking ɗinka, nan sticker ne inda aka rubuta abin da kake so, nan zaka ɗauko guest, nan zaka ɗauko host wanda ku je live tare. Ina fara live ɗin za ku gane nan shine enhance, a nan ne zaka gyara fuskanka, ka yi beautifying ɗin kanka, wato ka rage shape ɗin fuska ka rage smoothness da sauransu. Nan gurin shine effect, nan wani yamin gifting ne, zaka canja effect ɗinka. Nan sticker inda zaka rubuta abin da live ɗin yake magana akai da sauransu, kamar yadda za ku ga ina yi a nan gurin. Sa'annan nan gurin shine inda aka sa ɗan waka music, ka sa mutane ka entertaining ɗinsu. Nan kuma inda aka canja muryarka ne, duka TikTok ta yi saboda ka ji daɗin yin live ɗin nan. Nan kuma in ka shiga inda aka ɗauko sound effect ɗin tafi ɗin nan, dariya da sauransu. Nan kuma inda zaka je dual camera, wato ka je duba kyamarar bayanka. Wannan zaka gani ana turo min host kenan, wasu na so mu je live tare, ba na so mu je, zan yi declining. So in ka danna dual camera ɗin nan gashi zaka iya zooming ko ka rage girma ko ka ƙara shi. Wannan back camera ɗinka yake amfani, wato yana amfani da front camera da back camera, ga hannuna nan kuna gani. Still ya ce enhance ɗin nan akwai gurin bots. Wannan shine inda zaka create ɗin shi kafin ma ka shiga live ɗin. Idan kana guest live ne, wato zaka je da mutane da yawa. Nan gurin viewers ɗin nan ka danna shi zaka ga real time mutanen da suka yi following ɗinka, mutanen da suke kallon ka, connection ɗinka yana da kyau ba shi da kyau, minti nawa kai a live, gifters nawa ne, diamond nawa ka samu, viewers da sauransu. Idan kana so ka fita daga gurin real time viewers sai ka yi swiping left sai ka fita daga ciki. Nan gurin saman nan inda aka ga fan club, wato duk wanda suka maka hatimi da ka je live zaka gan sa anan, mutane 37 ne suka maka. Wannan wasu ne suke live suke so mu je tare. Zan dana do not show for 10 minutes sannan in decline saboda kar wani ya ƙara sha mu je live tare. Daga saman nan akwai mutane guda biyu wanda su suka fi liking ko kuma suka fi gift, ana ake ajiye su. Wannan shine ranking ɗinka, wato iya level ɗinka gashi nan level 7 nake. Sannan daga ƙasa zaka ga irin gift ɗin da ka bayar. Nan kuma shine gurin subscription wanda mutane za su riƙa biyan ka duk wata, kamar yadda MTN kake subscribing duk wata, kai kuma sai ka ga me zaka saka musu da shi na ladan subscription da suka maka. Nan gurin shine topic, wato inda zaka gaya mutane akan live ɗinka me yake magana. Yana education ne kuma ba a canja shi. Gurin guest ɗin nan zaka hauro da viewers ɗinka sama, ya kasance in kana sun tura maka zaka yi accepting, kuma ba su tura ka inviting ɗinsu su zo ku je live tare. Wannan a cikin viewers ɗinka wanda suke kallon live ɗinka zaka iya ɗauko su, kamar nan kuma na ɗauko Malam Aminu. Za ku ga maimakon ku da yayi kaɗai za ku ga gani na ni da Malam Aminu. Nan kuma shine gurin host wanda su sun buɗe nasu live ɗin daban, zaka iya zuwa kamar ku haɗa gida kenan. So zan duba an ga waɗanda suke available a cikin mutane na, gashi nan duka ba su nan, da haka ba zan iya inviting ɗinsu ba, ko dai sun kulle a daina inviting ko kuma dai ba su da niyya. Nan shi zaka sharing, ka danna kan wanda haka ma sharing sai ka tuna send. So kun lura da na ɗauko wannan Malam Aminu, mutanen da suke commenting suke liking bana iya ganin su sosai. In kana so ka gan su da gift zaka jawo wannan ɓarin daman nan, zaka gan su gasu nan gurin ya buɗe ya cika screen ɗin, duka wanda suka yi commenting, gifting da komai zaka gan su sosai daga nan gurin. Daga saman nan akwai engage with viewers, akwai ɗan game da zaka yi kai da viewers ɗinka, kamar misali make match phone da sauransu. Wannan zan yi shi a wani tutorial ɗin daban don kai yayi tsawo dai. So idan har kana so kuma ka fita daga cikin wannan babban allon da kake ganin viewers, zaka ja wannan abun kai swiping ɓangaren dama, zaka ga ya kulle ya koma asalin inda kake yin live ɗin da sauransu. Wannan kenan a takaice yadda zaka buɗe live ɗinka ka fara idan kana da 1000 followers.